sharifiya masu biya na faɗi ma ya zuriya. Na fara da sunanka ya Allah, masani na dukkan lamarina, kai nake ta roƙo ya Allah, ka taimaka a dukkan shanina. Yau ma kan aikin da nake, Rabbana ka haskaka ruhina, in tsara kyawawan baiti gana na faɗi ma an suriya. Nungo salati ya Allah ga Mustapha Habibi dan baiwa, wanda shi ga sabayo baba shi ya ilahu na kai gankawa. Sanya da alayan nashi har sahabi ban warewa, Allah ka samu babba iya sana na faɗi ma an suriya. Auliya Husani na tafiya na bage da kudan in nasara, mujitin jani maulaya jan tufaɗi mabatulan sahara. Siyali ka kausin zamani in anta da ku za a yi nasara, da rabon masoya masu washe wa hafizu hasken zauya. Assalamu alaikum batula Fatima diyar manzon Allah, salawatullahi alaiki jinjina gare ki yar manzon Allah. Dukan masu girma da mukamai sun fashe kake baiwar Allah, sharifiya sirrin manzon Allah ya mai gyara wurin siya. Ya sharifiya masu biya na Fatima ya zuriya, ya waliya bakurashiya, sannan haske mara buya, ya aliya mai kwalliya, shiriya sanadi mai shiriya, sannu yar manzon Allah, I love you ya fauziya. Wa yake neman hanyar dace ka zo ga wanda ke samun dace, in tafi ta faɗi makata ce kamar ka fita ya'yan tace. Shi ne ita ce shi babu yin kari a takaice, a barka bayan ke faɗi mawatulan zuriya. A iya sani na zana faɗa, daɗi wuya wa zai hada, zan ƙara faɗa har in daɗa, kaka da rani wa zai hada. Tun a can ada an shaida babu hasuda kamar Amina, ƙara shaida ba shaida kamar walida suriya. Kai rantsuwa ko a uwa ba kamar uwa, sanadin uwa so da shakuwa sun karuwa, har ta kawa uwar uwa. Tafiyar ruwa kwai gudu kuwa, haka zuciya ta yi tunuwa, ba gurin zuwa ko tsayuwa sai gidan ku faɗi mayar siya. Matar Aliyu mazan fama wanda su suke tarwata Allah, Aliyu Haidara gumbar dutse da baka yau ya wancan rana. An gwagwarin sai da tsara Ummu Hassan da Husaini na, sai yake Aliyu ka kama ni ka gani ta gurin hasken shirya. Ya sayyada Ummu Abiha uwar ta baya mai kyan suna, shahararriya tsaftatacciya mai kwalliya hasken janna, bai kama da annabu ko tabiya kin ga da sirri na yanana. Magana zama tashi shiru duk irin na annabu ne gujiya. Na tilo sayyada Aisha ta ce yayin da ta za ta rikice, tunanin annabi sai da ce a kira wanda ta yi fice. Yawan kallon ta yana sa ta kyawar ma'aiki a takaice, haka sayyada Aisha ta ce lokacin da annabi ya tafiya. Ya gwanar ado mai kyau da ado, ke faɗi ado ce ta bibiya. Mu ne ado ko ku kai wa ado, suna ado ya samu suna a duniya. Ya gwanar ado ki mana ado, mu zarce ado kyau a duniya. Har layuwar ma'un